muna muku marhabi da zuwa babbar hedikwatar 'yan sanda. Ka ji mai abin ya ansa. Wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina CP Idrisu Dauda daban PSC daga FDC ya riga ya muku jawabi da turanci. Ya umarce ni da in fassara jawabinsa da Hausa. Kamar yadda ya faɗa, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar kama gungu na 'yan fashi da makami waɗanda suka addabi ba birnin Katsina kaɗai ba har da wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Kuma Allah ya ba mu nasara inda aka kama mutum waɗanda ake zargi da fashi da makami da fasa gidajen mutane, suna shiga suna karɓar motoci da bakin bindiga. An kama mutum 19 daga ciki ga su a nan. Sannan kamar yadda kuke gani, rundunar ta yi nasarar a binciken da ta gabatar na samo motocin al'ummomi 'yan jihar Katsina waɗanda aka yi musu sata, aka yi musu fashi, aka shiga gidajensu, aka haura, an karbi mota 13 kamar yadda kuke gani ga su a nan. Kuma muna gudanar da bincike akan sauran motoci, wanda zancen da nake maka yanzu mun baza komar mu zuwa wasu jihohi a na Najeriya waɗanda muke kokari don a samu kai har ma da jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, ranar 31 ga watan 7 da misalin karfe 11:30 na dare, waɗannan gungu na barayi sun shiga gidan wani bawan Allah Nura Lawal da ke zaune a unguwar Modoji da ke cikin GRA a cikin birnin Katsina. Sun shiga da bindiga da wasu makamai kamar adduna, kuma inda suka yi masa fashi suka karɓi motarsa Toyota Corolla LE 2010 mai namba ABJ 836 SC, wacce take kala ce ruwan toka, kuma kudinta ya kai naira miliyan 3,500 da kayan sawa hadda na nashi da na matarsa duk ga baki ɗaya suka kwashe. Allah ya bamu nasara, an camke a cikin barayin akwai Musa Isa. Ina Musa Isa yake? Dan shekara 35 wanda yake zaune a behind Romana, wanda yake zaune a bayan Tourist Lodge Katsina. Gashi nan an kama shi da wannan mota da na bayyana muku lokacin da shi da abokan satarsa suka ɗauki wannan mota Toyota Corolla LE za su Nijar ko ma ina ne, aka zaure aka kawa shi da wannan mota da kaya da na gaya muku na wannan bawan Allah wanda aka shiga gidan shi aka kwashe masa da na matarsa da na iyalinsa. Kai in takaice muku ma, hatta kayan da aka samu a jikinsa na wannan bawan Allah ne da aka shiga gidansa aka yi masa wannan fashi da makami. Gashi a nan kuma lokacin da muke gudanar da bincike an kama Abdullahi B. Mahmud, Abdullahi Kazo, ɗan shekara 35, da Babayo Abdulkadir, ɗan shekara 32, waɗanda suke zaune a cikin garin Bauchi na jihar Bauchi. Kuma su yadda suka bayani da kuma yadda muke gudanar da bincike, sun yi bayanin cewa waɗannan yara sun yi sata, su suke kai wa motoci su siya, su suke musu dillanci, suke musu hanya. Kuma a binciken da muka yi an sami receipt wanda ake bayarwa idan an sai mota, genuine receipt wanda suka buga. Wannan idan ka sai mota a car stand, wannan irin receipt din ake baka. A hannunsu aka samu. An samu wannan stamp ne kamar yadda kuke gani, stamp. An sami stamp wanda suke bugawa. Wannan receipt ne wanda yake in ka sai mota, kowa dai ya taba sayan mota ya san abin da ake yi. A hannunsu aka samu. Lokacin da jami'an mu suka bada gudanar da bincike, sun ƙara kama wasu waɗanda ake zargi
da Ibrahim Musa ɗan shekara 45 ya taso, da Nura Isa Lawal ɗan shekara 42 waɗanda suke zaune a garin Jos na jihar Plateau State. Lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu sa'a kuma ya ba mu nasara, an sami motoci waɗanda ake zargi na sata ne guda biyu. Akwai Toyota Corolla LE, za ku ganta tana nan, wacce aka same ta babu namba. Akwai wata Toyota Corolla LE wacce take da namba kuma ja ce, wacce yake ta wata baiwa Allah da ake ce mata Reverend Blessing Joffrey of Assemblies of God Church Katsina. Motaci ce, aka haura aka shiga gidanta inda aka yi mata fashin wannan mota, kuma a ha'ila yau an samu wata Peugeot 206 model wacce yake kalanta shuɗiya ce da namba KTU 938AC. Sannan jami'anmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai da suka kamo wanda ake zargi cewa shine shugaban wannan ayari na waɗannan barayi, wani kasurgumin barawo, kamar yadda CP ya faɗa muku cewa Abba Kala, Muhammad Ibrahim Lawal, wanda aka fi sani da Abba Kala, ana zargi cewa shine shugaban waɗannan gang na gungu na 'yan ta'adda da suke damun al'ummar jihar Katsina, suka hana su bacci, suke haura musu gidaje, suna musu ta'addanci, suna kwace musu motoci. Allah ya ba mu nasara, an kama shi. Mai girma kwamishinan 'yan sanda a maganar da ya yi da turanci ya faɗa cewa Abba Kala an taɓa yanke masa har hukuncin kisa, amma daga baya ya sami abin da ake kira prerogative of mercy, aka bashi. Ana tunanin cewa watakila idan an fito da shi zai zama mutumin kirki, zai canza. To, kar ku manta cewa Abba Kala a ni karan kaina na gabatar da shi a gabanku sau biyu. Kes na farko shine wanda ya je da abokan satarsa a Daura, suka fasa wani shago na wani mutum da yake sai da GSM, suka kwashe masa wayoyi, wanda wayoyin da aka samu a hannunsu sun kai naira miliyan 14. Sannan ba a daɗe ba, waccan shekara da ta wuce 2021, Abba Kala ka taso, mun gurfanar da shi a kotu kuma mun gabatar da shi a gaban 'yan jarida a kes irin wannan na satar motoci. Gashi a nan Abba Kala lokacin da jami'anmu suka je gidan shi, a bayan tourist lodge, an same shi da wata mota marsandi baka, bakar mota mai namba KWR 93NT. Idan ba ku manta ba, ranar 11 ga watan Agusta na shekara ta 2022 da misalin karfe 5:30, a 'yan kungiyar Abba Kala sun shiga gidan wani bawan Allah Sama'ila da ke zaune a gidan dawa. Kowa ya san wannan dai a cikin birnin Katsina. Suka yi harbe-harbe, aka shiga gidansa don jami'anmu sun je. Lokacin da suka je, an ɗauke masa, an sace masa mota, Toyota 2014 model Camry baka mai namba KTN 183 DBA, wadda kudinta ya kai naira miliyan 5,500. Lokacin da jami'anmu suka je gidan Abba Kala, an same shi da ita wannan mota da nake magana, Mercedes baka. Da yawa mutanen da aka shiga gidajensu a cikin birnin Katsina, lokacin da jami'anmu suke ɗaukan jawabinsu, sun ce da mota baka Mercedes ake zuwa gidajensu ana musu wannan fashi.
kuma wannan ita ce mota da muka samu a hannun Abba Kala. Sannan lokacin da suke gudanar da bincike an sami ita plate number ta wannan bawan Allah wanda yake Sama'ila wanda yake zaune a unguwar gidan dawa a cikin boot din motarsa. Saboda haka muna kokari yanzu Abba Kala ya mana bayani inda za a samu mota wannan bawan Allah kamar yadda aka samu waɗannan motoci domin a damƙawa masu ita kayansu. Har ila yau an sami 'yan mukullaye ga su anan za ku gani fata-fata master keys kala-kala ga sunan. An samu adduna waɗanda da su ake da wasu abubuwa ma da ake karya kofa da su duk a cikin boot din motarsa wanda yake amfani da su. Sannan kamar yadda kuke gani gashi a nan magana a bakin mai ita za ta fi daɗi. Ina so ne in faɗi wata magana guda ɗaya. Off camera. Point na ce 'yan sanda su kawo ba wani abu. 'Yan sanda wanda suke bincike sun koma gefe suna cewa sai sun karkare ni. Kowa duk abin da aka mutu 'yan sanda da mutane kowa ya san ga abin da ya faru. Kuma ni so nake a kawo point a kaina. In aka kawo point a kaina na yadda kowane hukunci abu ko kuma a je a ce na yi kaza. Ba damuwa. Mun gode.